halartar da kaza ko haramtar da kaza ba sai da nasi da ya fito wadihi, saboda in ba haka ba sai mu samu kanmu a cikin rudani. Kauli na cewa 9 planets ga littafi na zo da shi na geography. 9 planets da aka yi magana a cikin Qur'an a cikin geography ba ɗaya yake da maganan Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna li ta'lamu anna la ala kulli shay'in qadir wa anna la ina ne na hada su na ce ɗaya suke dalili akwai ka taɓa magana kan cewa ai an ce Allah shi cewa ya sammai guda bakwai ne wannan ka faɗa mala cewa Allah ce sammai bakwai kuma kiran 9 planets wannan ya saba wa kauli sammai guda bakwai. Abin da nake gaya maka akwai waɗanda suka ce duniyoyi ake nufi ko babu, wato waɗansu halittu kamar duniya akwai masu fassara da wannan. Barakallahu fik. Sai na ce idan ma mun ɗauka haka ai Allah cewa ya duniyan guda 14 ne tunda ya ce sama bakwai ƙasa bakwai. Na'am. Na faɗi haka? Na'am. To a zahiri 9 planets in ka shiga geography da zurfi 9 planets ba magana yake akan wannan duniyoyi da zaka hada bakwai da bakwai har a wafaka ko a khalafa ba. Dalili shine cewa in ka dauki issue na 9 planets gaba daya cikin geography ka bi littafin da ke gaban ka gashi nan General Geography in Diagrams for West Africa. A zahiri 9 planets abin da yake magana akan sa yana magana akan sama ta farko ne ababen suke ciki wadannan da ka kira gaba daya. Na biyu magana da ka kira cewa sunayen su sunan gumaka ne. Ba khalafa ma kai tsaye na yi ba amma kuma ban amince maka ba saboda sai da hujja. Duk inda za a yi magana ta ilimi munazara ilmiyan labudda sai an kawo hujja akan abin da mutum ya faɗa. Wane ne ya riga ya kira waɗannan guda taran yace sunaye ne na gumaka? Dalili shine za mu iya bin takardu a yanzu mu tabbatar da cewa shin sunan gunki ne ko ba gunki ba. Mun amince akwai abin da suke kawowa su nassaba zuwa ga gunki ya shigo ci ana iya samu. Wannan ana iya samu amma menene kaulin da ya tabbatar da wannan a yanzu haka? Ni a inda na samu haka a cikin encyclopedia ne kuma yana cikin library ne ban dauko ba library na bane. Encyclopedia volume na nawa? Encyclopedia British Encyclopedia volume na 4 insha Allah ta. To British to abin da nake so a mu gane akan wannan kauli na cewa British Encyclopedia sun faɗi wannan magana kai tsaye ka kira volume na 4. A ka'idan munazara in za a yi wal munakasha wajibi ne abinda za mu yi magana a kansa ya zama littafi yana kusa tunda har ka zo da General Geography zuwa da wancan tunda za ka yi ishara zuwa ga kaulan abu ne da yake da matukar muhimmanci don a wurin sai ya karanta in ka karanta haka ne ko ba haka ba wannan shine kauli din haka ne ko ba haka mutum ba zai zo munazara iya da hujjarsa ko bai rike ta ba ka'idan munazara wal munakasha yanzu abin da ya rage masha Allah barka yanzu abin da ya rage shine iyaka abin da na kawo na dalili sai ka kawo dalilai da suke kore abin da su suka faɗa ko abin da na tuhume su. Dalili shine malamai na sunna sun ba mu wasu dawabit bayan wannan da karba an karba ko cikin al-usul ainihin usulin fi tafsir na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi. A ciki da ya kawo waɗannan aka samu guda ukun da ka kawo sai ya ce a ka'ida ta shari'a wannan sukuti da Qur'ani yayi wanda zai tabbatar da abu a cikin ahlul kitabi sun faɗi magana ko da masu suka faɗa din bai da bukatar nasi matakar bai khalafa nasi ba dai kenan me dalili saboda Qur'ani hadisi ga cikin sahiha yace la tusaddiqu ahlul kitabi wa la tukazzibuhum ashe aunawa ne in ka auna a zahiri bai saba nassin ka ba nassin da yace ka kore shi kuma dalili shine idan muka ce za mu shiga kowane fil ba na farko tukuna malam afwan ba a babin wata manufa ba magana da muke yanzu akan geography su biology malam tsakani da Allah kai primary school a rayuwa ba kai ko primary school ba to a ka'ida ta yaya za mutum ya ibada fatawa na haramtar da abu ko halattarwa kuma ko da primary kai tsaye bai ba a kuma cikin rayuwar da yake ciki don kaulin da kawo na al-furqan da kake gwama a nan wurin uqul da kira Sheikhul Islam ban yi muwafaqa da kai akan wannan ba sai kawo dalilin da ya saba wannan na biyu shi addinin musulunci idan ka karance shi ana duba abubuwan da suka saba wannan kuma ba wai na tashi ne kai tsaye ni sai na tashi na ce waɗannan abubuwan ba kyau ba sai da na duba su abinda Ibn Taymiyyah din ya faɗa da sauran abubuwa wanda na zo da su kafin in faɗa ba a ra'ayina ne na faɗi wannan ba. A bincikenmu da geography wannan kai tsaye ba haka yake nufi ba ana iya samun kuskure a cikin karatu da ake biology geography ba mai inkari kamar yadda a cikin takaddunmu na musulunci ana iya samun khata'i dauki fatahul bari ba mu da shirin sahihul bukhari da kai wannan a gaba ɗaya kusan a zahiri ake sallama a duniya amma akwai ɗaliban da suka yi tambaya shin ya halatta a cewa Sheikhul Islam rahimahullah abin nan Ibn Hajar rahimahullah dalili shine saboda wasu akawal da yayi a babin aqida amma malaman suna su masa insafi a shikenan hatta littafin da muke amfanuwa da shi bai tsira daga tsammanin a wajen wani ne ya kokarin kowar rahama daga wanda ya faɗe shi ba a shikenan kuskure irin waɗannan ababe ɗaya biyu idan ya shiga wannan ba shine matsaya ba akwai kauli da zan karanta mana nan in malam ya amince malam ya ban dama kafin ya kawo abin da zai karanta zan shin me ya kawo waɗancan suke ganin cewa shi Ibn Hajar a iya ce masa rahimahullah
za a iya gaya masa akwai wanda suke ga waɗanda na san na yadda da kai akwai waɗanda suka ce a iya cewa ibnu hajar rahimahullah saboda tawilat na yadda ina jiwa na yadda da wannan me ya jawo suka faɗi haka saboda insafi me ya dawo waɗanda suka ce a iya yi ko suke tambaya da saboda akhta nasa na aqida wannan ya nuna idan akwai akhta a cikin wani fanni baya inganta wannan fannin to jazakallahu khairan abinda ibnu hajar ya rubuta ake masa inkari shine ya rubuta a bayan itikadin sa ne jazakallahu khairan wannan kuma wanda yake karanta kake haramta masa ai ba itikadin sa bane misali theory na Charles Darwin muna da malaman da ba inda za su yi rubutu akan matsala ta addini ba tare da ikon Allah ko a rabe sun soki ainihin Charles Darwin ba kuma hatta kafirin ba su wafaka shi ba da gaske akwai Dr. Haruna Yahaya iya kasar Turkiya iya da suka fi kowa rubutu duba the truth about the life of this world san da ya ware chapter duk inda zai rubutu sai ya rugurguza theory of evolution kuma a lokacin akwai magana da kamar cewa in mutum yana karatu dole sai ya karanta waɗannan ababe a cikin karatun da yake inda ya shiga jami'a saboda akwai mawad da ake na gaba daya wannan ba dole bane mutum ya shiga jami'a sai ya karanta in ya karanta ba itikadin sa bane shi ibnu hajar mala dake da kansa itikadin sa ne kuma abin da ya rubuta kenan ya wafaka amma yanzu sabanin mu shine shi wanda ya rubuta Charles Darwin ya yadda ne ko bai yadda ba wannan shine kauli na je ina karatu ya kama an karantar da ni sai aka khalafa mun akai malaman sunna sukan bude a karshen kowane littafi wasu daga cikin su in suka yi mawdu'i mai muhimmanci sai su bude bidiyo ko shirkoki a karshe suna dogara da hadisin Hudhaifa radiyallahu an kana nasu yas'aluna rasulullah anil khairi wa kuntu as'aluhu an sharri makafatan yudrikani jama'a sukan tambaya annabin Allah kan alkhairi tambaye sharri tsoron kada na auka ashe sukan rubuta sharrin ba itikadi bane amma ba ta bai da su dauki Sheikh Muhammad Nasir Maulacin Akamul Janais a wannan karshen littafin nasa ya kawo bidiyoyi amma ban da zai ce ya wafaka ne don yayi ne a babin tahziri shi Ibn Hajar Rahimahullah yayi ne a babin wafakawa akwai bambanci tsakanin wanda ya rubuta abu a babin tahziri tsoratarwa da kuma wanda ya wafaka kuma abin da yasa na faɗi wannan shine a ka'ida ta addini bisa ga abin da yasa na dauki wannan matsaya da yan uwantaka da yasa nake wannan munakasha da malam a babin fahimtar juna akwai masail na addini da malamai sun faɗa daraja ne mai bada fatawa gabanin ka bada fatawa a waje kaza me darajar ka gabanin ai kaza me daraja kaza akwai fatawar da idan ni na bayar a babin addini ban yi wa kaina adalci ba saboda ban kai na bada wannan fatawa katsi ba sai dai nan kalo maganganun malamai su suka ce kaza in ta kama da nake tare da su ai wannan ba akan wannan bane babu a cikin malamai ga mana mutum kwaya daya da ya ce akwai jami'a yanzu da ake karatu haramun ne a je a yi karatu a cikinta saboda wannan kawai issue na theory of evolution ko kuma saboda Charles Darwin ya haramta karatu gaba daya abinda sukan yi magana na insafi ina da fatoyinsu a nan wannan insha Allah ta'ala ina bukata mu bi da kai ko da akwai kuskure sun bada fatawa a je a karanta har ma Ibn Uthaymeen rahimahullah ke cewa wanda ya je karanta waɗannan da niyyar gyara zai yi naƙadi akai inda ya fahimci aqidan naƙadi din yace mujahid ne inda Allah azza wa jalla bayan wannan a cikin maganganunka da ka ja shi Nasiruddin Al-Albani a cikin Ahkamul Jana'iz da ya kawo bidiyoyi ya kawo ne saboda nisanta ta hannu duk mutumin da ya rubutu saboda tahziri ko ya rubutu ya yi nakadi ko ya rubutu ya raddi akai baya daga cikin wanda ake zargin sa wanda ya rubutu ya kyale nan ne malamai suke sabanin bai halatta ma ya rubuta ba waɗansu haka ne to amma abin da za kuma bambance akai shine wannan muna magana akan na theory of evolution wani musulmi ne ya rubuta a babin ya yarda da shi a babin itikadi da har ya sa ka bada fatawar kada ya shiga jami'a wani musulmi ne aikata wannan dan wanda zai je karanta biology kuma fatawar da ka bar cewa ko kana ganin dole mutum sai karanta ko wanda zai jami'a bai karanta ba ni yanzu nayi jami'a gaba daya karanta abin da kake so karanta nayi jami'a gaba daya ba abin da ta bada da theory of evolution gaba daya a karatu na san ana iya samun sa kana iya bincike akai saboda rubutun da malaman musulunci suke akai musamman waɗanda suke na zamani akwai rubutu da Sheikh Yahaya Harun yayi akai wanda yake rubutu ne mai matukar muhimmanci ga duk wanda zai magana akai ya sani kuma akwai malaman da suke karantawa da in sun zo kai ko a jami'a ne sukan karantar min babi tahzir ne abin da yasa ni dauko wannan wasu fatawoyi ne da wasu malamai suka bayar a ka'ida ta mutu ahlus sunna tunda mun san akwai kasawar mu a karatu akwai kasawar malaman mu da wani bangare a karatu me dalili suna kokari jazakumullahu khaira a Najeriya akwai fatabar da su kansu ba su ibarwa sai sun tunkari malaman duniya hikimar samun irin su rabi tsaki na rabitul alimi islami su samun al-islamul yawmi su samun lajina da makamantan su shine hikimomin samun su don kokarin matsalar addini ta duniya